kwankwaso ya miƙa min takardar naɗi a matsayin sarki. Yau bayan shekara 10 abin da ya ragu kwanaki ne ba su kai mako 2 ba shekara ta cika. Allah ya kaddara mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma zai bani wannan takarda. Lokaci ba zai bari a yi dogon jawabi ba saboda juma'a. Kusan dukkanin abin da ya kamata mu faɗa idan an koma jawabin da muka yi sanda za mu bar al'umma mun faɗe shi, cewa ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa komai ajali. Shi yake ba da mulki, shi yake karɓa.